Adam zango. Ya to dan dago kanka ka kalle ni mana, akwai maganar da nake so mu yi ne. Dama akwai wani abokina ne da ya bani sako ya ce ni baka. Ya sunan shi? Sunansa sai na faɗa, amma ainihin sunansa Dauda. Dauda? Wanda ake wa lakabi da Dangerous. Dangerous? Kwarai kuwa, amma ka san shi ne? Na san shi. Ya aka yi ka san shi? Na ɗauki lokaci ina neman shi. Amma me yasa? Kaya ne ya tsinke a gindin ka ba. Ai to ban fahimci wannan yaren naka ba. Kaɗan mun bayani inda zan gane. Wannan shine wanda nake zargin cewa ya san inda mahaifiyata take. Iye, tabɗi. To ni da wallahi dama saƙo ba ne ya ce na gaya ma. Me ya faɗa maka cewa yana buƙata zan yi masa? To ni da bai faɗa min abin da yake so kai masa ba. Amma ya ce mai aikin za a samu maƙudan kuɗi. Maƙudan kuɗi? Haka ya faɗa min. Duk inda ka ji cewa za a samu maƙudan kuɗi akwai haɗari a cikinsa. To gaskiya zai iya yiwuwa domin a yanda yake faɗa min na ga alamun haka. Amma ya ce min ai kai kowane irin aiki ne za ka yi. Ni kuma ka san ba na yin aikin haɗari. Na'am? Ba na yin aikin haɗari. Kana nufin kai baka irin wa'ina aikin kenan? Sai ta kama. To shikenan ba damuwa. Bari kawai zamu nemo na kowa yayi. Wallahi baka isa ba. Iye? Aiki ne fa za ka yi wanda za ka samu makudan kuɗaɗe. Me matsalar ka da ni ka kyale ni akwai abin da yake damuna ni ma. Lallai kam, amma ban taɓa tunanin kai matsoraci bane sai yau. Ni da na ɗauka ma za ka yi aikin nan, ni ma ka ɗan samu kuɗin miliyan 1 ne ka bani? Kai ka ji ɓarawo. Kai? Ni ne ɓarawo? Lallai wuyanka ya isa yanka. Wallahi tallahi baby, Allah a cikin bindigoginka da ka ban ɗaya ko in ba ya dai ji gawo. Wai sai ka halbe ni? Allah. Kuma da gaske kake? Wallahi ba. Lallai kam, yanzu na ƙara tabbatar da cewa kai baka da hankali. Ka isa ka. Gara na samu na lallaba na ware idan ba haka ba na san zaka iya sheke ni.